na haka duk abin da za ka yi ka bincika menene sunna ta ce game da kaza. An yi maka haihuwa ya sunna ta ce, aure za ka yi ya sunna ta ce, a yau ya ake aure, akwati mai taya, akwati mai tayan nan ya yi daidai da sunna? To in ka je dai za ka gane ya yi daidai da sunna ko bai yi ba, domin shi annabi a cikin hadisin shi cewa sadakin ya sauki. To yau akwati mai tayan ba shi kadai za ka yi ba, za ka cika shi da abubuwa, za a je za a yi wasu shagulgula. A yau ku shiga cikin kasuwanni, 'yan kasuwa suna kasuwanci daidai da sunna? Tsakaninku da Allah kuna zaman aure da matanku irin zaman da sunna ta ce, ko kana zalunta ta ko kana zalunta su? Tsakaninki da Allah kina zaman aure irin yadda sunna ta ce da mijinki, ko kine mishi kwange kina ha'inta shi? To sa'an nan sai mu dawo bangaren ma'aikatan gwamnati. Tsakani da Allah, ran da aka ɗauke ka aiki karfe nawa ka ce ka rinka kasancewa a ofis, karfe nawa za ka tashi? Tsakaninka da Allah, haƙƙin kaza ba naka bane amma ka yi kwana da shi da biro ya zama naka. Dole ne ahlus sunna a ga ta'asirin mu a kasuwanni, a ga ta'asirin mu akan tituna, a ga ta'asirin mu a gidaje, a ga ta'asirin mu a wajen tarbiyyar 'ya'ya. Yaya kuke tarbiyyar 'ya'yanku?